Ha Maryam, tun da zuba nake miki magana kin kiki tsaya. Kai wani irin jakin mutumi ne? Kai wani irin dabban mutumi ne? Kamfanin White Dorai Enterprises tare da Emlazio Entertainment da kuma haɗin gwiwar Mika Entertainment suke gabatar muku da sabon shirin yanayin so. Kowa ya da kyau zai ga da kyau idan mutum ya samu dama aka ce sai ya dama. Amma anan Faruk ya ƙetare iyakar tasa damar saboda dukiyar mahaifinsu da ke hannunsa. Ba shi da mutunci ya saba buge mutane, tatir ya take mu. Faruk baya ganin kowa da gashi saboda ya samu ɗaurin gindi a gurin kakarsa. Ya kamata ka fara canza yanayin yadda kake rayuwa domin kaka wallahi ta fara fuskantar yanayin da kake ciki. Yanayin so Aminu yana matukar son wannan yarinya amma sai dai kai shi Aminu ya sa kansa a cikin shaye-shaye hakan ya sa ita ta gaba za ta iya da shi ba. To billahi lazi akan Maryam nan ya kashi kowaye. Yanayin so story by Abdul Intelligent, secure play by Ibrahim IPG, produced by Hussein Mika, Diofi Osman Nadi, executive producer by Hassan Gonar Kudi, assist directed by Hussein Eraita. Yanayin so the Haziki Pasihin director Muttaka Lazio, voice over by CP engineer Altas, Tauraro Tegala. Please and please follow Yanayin So TV and Mega Express TV. Yanayin So coming soon.